وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، ينقوى ماسو البركة، ينقوى ماسو درجة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna majuna murna da farin ciki saboda ganin Allah ya ara mana rayuwa mun sake ganin wani wata na Ramadan. Muna murna da farin ciki ganin gashi Allah ya sake ba mu dama mu azumci wata guda cur, ganin daman shi ne. Muna murna da farin ciki ganin Allah ya wanzar da lafiya a jikinmu da kwakwalwa da komai namu don samun daman bauta mai. Ya Allah, me za mu ce? Ba mu da ma bakin gode maka. Wa in ta'uddu ni'matan la tuhsuha. Muna godiya da sarki buwaye jalla jalalu da ya ba mu wannan damar. Wasu ‘yan uwanmu da su muka yi wannan azumin bara a yanzu haka suna bayan ƙasa sun koma. Mu ma haka za a ba da labari mun tafi wata ran. Don haka Allah muna gode maka saboda wannan ni'ima, kuma a har kullun muna maimaita wannan aya ta 7 a cikin sura ta 14 da Allah ya ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode min zan ƙara muku, in kun butulce min to azabata mai tsanani shi. Allah ka tsare mu. Yan uwa masu daraja, yau 1 ga watan Ramadan, Alhamis, shekara ta 1444 bayan hijiran manzo daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin baka yau 23 ne daidai ga watan 3, watan Maris ko watan March 2023. Ta yau da yake ainihin shine farkon zama din, kila mu fara da kamar shimfiɗa. Shimfiɗan nan kuwa zan so ka karanto min tun daga aya ta 183 zuwa da 4 da 5 ka tsaya wurin a cikin sura ta 2 don mu ji mai shimfiɗar ta ce, sannan sai in kulla alaƙa tsakanin ayoyin da hadisai kamar guda 7 cewa idan azumin Ramadan ya zo akwai ibadoji guda 6 da ake so karkai wasa da su. In ka tsara ibada guda 6 a watan Ramadan da idan Allah ka haye, Allah ka samu haye ya rabbal alamin. To ma fara bani aya tukun, aya ta 100. ku duba Qur'anin ku. Na san tafsirin mu za mu dora ne daga suratul Ma'ida. Haka dan uwa da nace ka tuna mana bara, nace rubuta, kuma gashi Allah ya sa ya tuna mana, har ma na turanci da muke a asibitin Aminu Kano AKTH shi ma ya rike. To gaskiya muna son irin wannan, barakallahu fikum. Za mu dora ne aya ta 5 a suratul Al-Ma'ida. To amma kafin ita ga muqaddima, shimfiɗa, introduction, kuma shimfiɗan na gaya muku daga aya ta 183. karanto mana arama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wannan ita ce aya ta farko, aya 183 daidai a cikin sura ta 2 Al-Baqara. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, masu imani ake kiransu. Muna fata muna cikinsu. To da Allah ya kira mu sai ce kutiba alaikumus siyamu, kutiba, an wajabta muku, an farlanta muku, an dokanta muku, doka ne cewa ku yi azumi.
kama kutiba ala alladhina min qablikum, yanda aka wajabta ma waɗanda suka zo gabaninku. Ashe ba mu muka fara azumi ba. Sai ce la'allakum tattaqun, la'allakum da fata za ku ji tsoron Allah. Ashe hikimar wajabta mana azumi shine samar da malaka ta taqwa. Ashe in ku har haka ne, to musulmi da zaran azumin Ramadan ya zo ana so ya zama mutum ne sabon mutum, canzazze, gyararre, tsaftatacce, miƙaƙƙe, ba malkwaɗaɗɗe ba. Domin hikimar wajabtawa shine ijadu malakati taqwa, ijadu malakati at-taqwa. Wannan shimfiɗa ta farko kenan. To amma tsaya tuku, menene azumi to? Azumi kana iya fassara shi ta fuska biyu. In ka ce azumi shine kamewa daga komai, ka ce ba za ka yi ba. Misali kana iya cewa ni bakina zai yi azumi yau, kenan ba za ka yi magana ba. Falan ukallima al-yawma insi, ai azumi ta ce ai misali. Ko ka ce hannunka na azumi, ko alƙalami ba za ka riƙe ba, ko kuɗi ba za ka ƙirga ba, hannunka na kamewa gabarin wani abu shine azumi. Amma a ma'ana ta harshe, amma ma'ana irin ta shari'a, azumi ku ji da kyau, huwal imsaku an jami'il mufattirat. Duk abin da zai sa a ce azumi ya rushe, ka kame gabarin shi shine azumi. Ɗaya kenan. Fassara ta biyu suka ce azumi shine al-imsaku anil akli wash-shurbi wal-jima'i wal-hadayani min tulu'il fajr ila ghurubi shams bi niyyati ibada. Sai ka tara sharuɗa guda 7, kamewa gabarin ci, sha, jima'i, na'am, ƙazantar harshe, ƙarya da gulma da sauransu misali. Tun daga hudowar alfijiri zuwa faɗuwar rana, abubuwa guda 6 ko saura 1 da niyyar ibada. Saboda duk shirin nan idan ka yi ka ce na yi ne kawai saboda ina sha'awa, ba don Allah ne ce ba, to ai ba ibada kai. Gashi Allah ya ce an wajabta ka yadda saboda wannan umarnin da ka ji ya sa kake yi. To wannan shine azumi. Kuma ya ce ayyaman ma'dudat, ba ce aka yi kai azumin nan kwana 360 shekara. Kwanaki ne ƙididdigagu, duka kwana nawa ne? 29 ko wata ɗaya. Yau ba ɗaya ba? To za ka ji kwana na ce a azumi ya ƙare. Haka abin yake malam, kwanakin ne daban tsoro, astaghfirullah. Kamar a nan waɗannan fuskoki naku masu albarka suka haɗu bara ana tafsiri, kamar ƙiftawa wai har an shekara. Astaghfirullah, ba wai ba ne, ai dahir ne ya tabbata. Kasancewa kwanaki na tafiya, ajali na zuwa, tafiya ta karato, iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar. Kai shiri, kai kintsi, kai tattali, kai tanadi. Allah ka samu dace. Saboda Allah ya ce ayyaman ma'duda, kwanaki ne kiddigo. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk cikin ku wanda yake ba shi da lafiya ko yana cikin tafiya, to fa'iddatun, na'am, ya sha azumin amma ya rama daga iddatun kwanaki ƙididdigaggu, lasaftattu, ƙirgaggu, kwanaki na daban. To kaga azumi ke. To haka in ka ɗauki azumi yau, tafiya ta same ka daga Kano za ka tafi wani wuri mai nisa, ka ce zan sha azumi. Ba mai ce da kai don me, saboda Allah ya baka lasisin haka misali. Illa iyaka fa'iddatun min ayyamin ukhar, adadin kwanakin da ka sha to karama. Na fata an gane ko? To ka tsallake ka je zuwa ga ainihin aya ta gaba, shahru Ramadan. Sake karantawa. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات الله الفرقان وبينات من الهدى والفرقان فمن شاء منكم شاف فليصوم. الله يجي وتر رمضان، to kaga ya gaya mana shi watan da muke ciki yanzu, Ramadan. Kalmar Ramadan an ɗauko ne daga ar-ramadu,
menene ramadu? Ƙuna, zafi. yace almustajiru bi amrin inda kurbatihi kalmustajiri min ramda'i bin nari. Ar-ramda ash-shahid, dutsen da wuta ta dafa shi ta gasa shi zafi ana kiransa ramda'u, saboda watan kan zo musu yawanci lokacin tsananin zafi ne, daga nan sunan ya samu. shi ne wata na tara, baya cikin watanni masu alfarma guda nawa ne? Guda 4. to wannan wata na Ramadan idan aka ce ga azumi ya zo, to bari ku ji wasu hadisai daga bakin annabi Muhammad akan dai Ramadan. Farko ga hadithin Abu Ayyub al-Ansari cikin sahihu Muslim, annabi ce man sama Ramadan, duk wanda ya azumci Ramadan wannan watan, thumma atba'ahu 6 min Shawwal, sannan kawo kwanaki 6 na Shawwal, wata mai kamawa, to kana kasiyamid dahar, kamar yayi azumin shekara guda ne. amma haka sai da aka ambaci Ramadan tuku, kwana 36 a Shawwal, kwanaki 36 sai ka ce times 10 nawa? 360. kuma dama an ce kwanaki 360 suke baka adadin shekaru. ka dubi wani lissafi mathematical abin daga bakin sallallahu. saboda haka idan ka azumci Ramadan din nan, yi kokari kuma Shawwal in Allah ya raya maka yi, Allah ya sa mu ga wannan lokacin. kawai abin da nake nema a wurin, lafazin Ramadan ya zo a wurin, kuma ayar kun ji Allah ya ce watan da aka saukar da Qur'ani a ciki shine Ramadan. ɗaya kenan. na biyu, a cikin sahihu Muslim har yau hadithin Abu Huraira, manzon Allah ya ce sosai, yace idza jaa Ramadan futihat abwabul jannati wa ghulqat abwabun nari wa suffidatish shayatin. abu uku yace in Ramadan ya sauko, to Allah kan ce aljanna duk kofofinki a bude, wuta duk a kulle kofofin. me haka ke nufi? a nuna maka lokaci ne da Allah ke ji da shi, yana kuma ji da mu masu azumin, saboda ya kusato mu zuwa ga rahama. ya ce to kofar aljanna ma duk a batta bude, dan da kayi aikin samu wucewa kuma ayi recording a ce kayi. la ilaha illallah, la ilaha illallah. kofin wuta kuma Allah ya ce a kulle su. ke wuta ke tsaya, bayina, ji Allah kenan. misali al'umar annabina suna bauta min a wannan lokaci, kishi, sun bar iyalansu da rana, sun bar komai dan girmana. misali ka ɗauka abin da Allah ke gaya ma wuta kenan. ke wuta, shiga taitayinki, an kulle ƙofofin, sannan baƙaƙen aljannu ifritai marada akan ƙuƙume su, akan sa su cikin maruruwa da ɗakwarori, sannan kai ka rasa abin da za ka yi sai saɓo kuma. Allah ya koro maka alkhairi. Allahu akbar. an buɗe ƙofin aljanna saboda watan da masu azumi, sannan a same ka a wani wadi daban kuma. Gaskiya bai kamata ba, bal bai ma halatta ba, bal bai ma dace ga mai hankali mai mutunci ba. Allah ya nuna maka soyayya, kai kuma ka masa ƙiyayya. da haka ne malamai suka ce, kafin na ci gaba da hadithin, duk wanda Ramadan ya tsaya yana bukatar ibadodi guda 6. Na farko ya kare azumin shi. Kamar yaya suka ce to ai alkhairi irin wannan da Allah ya koro maka, duk abu da ka samu mai daraja kana kare shi. Gida kana ba shi kariya, mota kana ba ta kariya, 'ya'yanka haka. To ya Allah zai sa a kulle kofar wuta, a buɗe kofar aljanna saboda matsayin Ramadan? Kai ba za ka kare azuminka ba don ka cancanci wancan kofa ɗin ta alkhairi. Saboda abu na farko ka kare azuminka gabarin ƙarya, gabarin yi da mutane. Kar ka taɓa yadda kai da wani a wannan wata da ma kowane lokaci. To amma nan ne tushen da mun shiga Ramadanic University, Ramadanic Institution.
madrasa ramadaniya, jami'atul ramadaniya. Gulma na sa azumi lalace. Da mutane in ka jima ana yi ana zagi ka tashi ka bar wurin, ka ce kai wannan ramadan ne fa. Har an ce wanda ma aka zage shi ce ba zan rama ba, inni sa'imun inni sa'imun inni sa'im. Ai ba kasa ba. Allah ne ya ga dama wasu lokuta Allah ya keɓe su da wani yanayi na musamman, kamar da ya keɓe wasu wurare da mazaya ta musamman. Yanzu kana da irin Ka'aba ne a matsayinka na musulmi wajen daraja da falala? Kana da irin Makka ne? Kana da irin Lailatul Qadari ne? Kana da irin Qur'ani ne? Saboda haka abu na farko cikin ibadodi guda 6 ba azumin ka kariya. Duk zaman da za ka yi tattaunawa in ba zikiri da ambaton Allah ba, surutun duniya tashi ka bar su kawai. Ka sa azumin ka cikin case, ka goge azumin, kai ma azumin sanfefa ta tas mai laushi a gun Ubangiji. Ɗaya kenan. Na biyu, yana daga cikin ibadar da ba a so ka yi sakaci da shi a wannan lokaci, sallar tarawih. To ai sallah ce wadda in ba a Ramadan ba ai ba a yin ta ai. Da Allah ko ana yi da sunan tarawih sai wannan lokaci. Sallar asham to bai kamata ba ka yi sakaci a ce sallan nan har Ramadan ya wuce ba ka yi ko ɗaya ba. Ka yi cikin jami'i a masallacin unguwarku, a ƙauyenku, kar a barka, kar a neme ka a rasa, ko ka yi a gidanka babu laifi. A ƙashin gaskiya ma sallan nafila a gida ai tafi. To amma Ramadan ake magana fa. In ka ce kai kaɗai za ka yi, shaɗin zai kai ma hari, za ka samu kasala, don yadda ka sa himma zai sa himma ya ɗana maka ainihin kwari da baka. To inda za ka rusa shi, zo cikin jama'a. Har suna cewa a wani karin magana, innama ya kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Kura in ta kai hari takan cafki tinkiyar baya ne, karka zama na baya ne, karka yi wasa da ainihin tarawih. Amma in ka san kana da ƙarfin zuciya, kai ba za ka yi a lokaci ba, sai cikin dare za ka tashi, khalas. Ma muna maganan ka yi cikin jama'an nan ya fi maka. Biyu kenan. Na uku daga cikin abin da ake so ka kare na ibada a Ramadan, karatun Qur'ani. Kaga wannan littafin? Ya Allah, babban limami Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya ji kanshi, yana da littafi mai suna Lata'iful Ma'arif fil Mawasim al-'am min al-Wadha'if. A ciki sai da babu as-salaf fi Ramadan, babin da ke magana kan halaye na salaf in Ramadan ya zo. Sai ba da labarin manyan malamai, gingima malamai guda 4. yace al-Imam az-Zuhri Muhammad ibn Muslim, na'am, ya kasance in Ramadan ya tsaya yakan ce innama huwa tilawatul Qur'an wa it'amut ta'am. Ni bani da komai a gabana, kun ga jama'a na yi sallama Qur'ani, sai kuma in sa hannu a alju in ciyar, ga dabino, ga ruwa, ga abinci, abinda na sani kenan a Ramadan. Sauran alaƙoƙi na ajiye domin damar da na samu kenan, ban sani ko zan ga na gaba. Imam az-Zuhri, al-Imam al-Alam al-Jihbi an-Nihrir, yace na biyu sai ba da misalin al-Imam Qatada ibn Da'am as-Saddusi. Qatada inji Ibn yake cewa shi kuma ya kasance fa a rayuwar Imam Qatada, shi kullun duk sati sai ya saukan Qur'ani. Haka yake throughout, duk sati sai ya sauka. Yana neman can tafiya, yana farautan wancan gidan, yana tunanin wancan makwancin. La ilaha illallah. Duk sati sai ya sauka. To da Allah tambaye ku, a shekara guda akwai sati nawa ne? Na? 52.
to kenan kaga a sati 52 an rubuta mai ya sauke ƙur'ani sau 52 kai to a wannan satuka mai kai kaje kallon ƙwallon ƙafa har sau 52 a duk sati kana zuwa ina ba da misali ne kawai ko kaje hayaniya ta yi da mutane ko bin gidajen mata a'udhu billah kana neman lakhira qatada kenan amma sai ce amma in ramadan ya zo to sai koma yana saukan qur'ani kuma sau uku duk bayan kwana uku in goman karshe kuma ta zo sai koma yana sauka a kullun rana ramadan kenan ji alhambali ibn rajab cikin lata'if al-ma'arif sannan kuma sai ya faɗi malami na uku cikin malaman salaf Ibrahim an-Nakhai cikin almajiran dan Mas'ud ne cikin al-Kawafiya malaman Kufa shi kuma yana saukan ƙur'ani a Ramadan duk kwana uku saboda watan da an zo goman ƙarshe kuma sai dinga yi duk kwana biyu misa muke karanta wannan idan mu na baya mu samu abin koyi daga magabatanmu ba ɓata lokaci ba kuma ga sun riga sun tafi Allah ya rahamshe su shi kuma Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri ɗaya daga cikin jigajigan ilmul hadith amirul mu'min fil hadith shi kuma ya kasance in Ramadan ya zo yakan ce ko kuma an ce yakan bar duk wata ibada ta nafila sai rungumi Qur'ani kawai da kuma sanya majalisin karantar da Qur'ani wannan abin da ibn rajab ya faɗa kenan ibn rajab alhamdulillah a ɗaya masdarin kuma al-imam rabi' ibn sulaiman almajirin shafi'i shi kuma sai yake cewa shi kuma imam shafi'i in ramadan ya tsaya a kullun yana saukan qur'ani sau biyu ne a wata sau nawa kenan sau 60 sau biyu ya salam kila ka ce ya haka zai yi ito ai suna rayuwa a wata duniyar da kai ba ita kake rayuwa ba ciki misali to sai ma abuta ilimi suka ce to amma kuma ya za ka yi da hadithin abdullahi dan amr ibn al-az cikin sunan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya takaita saukar qur'ani kada ai kasa da kwana uku yanzu suke haka wasu suna ganin waɗannan ruwayoyi ba su tabbata ba wasu suka ce a'a ibn rajab mudakkaki ne ya san abin da yake faɗi ya tabbata kawai dai abin da suke cewa hadisin abin da ya hana ya zamanto ka mayar da shi ƙa'ida kullum sai ka yi sauka wannan shine abin da aka hana amma a lokaci special occasions irin wannan kaga kana da jimiri in kaga dama kana iya saukan ƙur'ani rana ka sauke a rana guda sau nawa aka shayi kuna jin ba zai yi ba ne ana sallar asubahi ka kashe waya ka sa wallahi kafin kwanda za ka sauke ƙur'ani malam himma ce ta mana rauni ɗan uwa himma ce ta yi rauni shagulgula sun mana yawa to ramadan kenan wanda aka saukar da ƙur'ani ciki wannan a matsayin muqaddima ne don mu fahimci falala da alkhairi na wannan wata Allah ka ba mu ikon kiyayewa saboda haka ka kare azuminka sannan na biyu ka lazimci karatun ƙur'ani na uku na biyu na ce me sallar tarawih na uku karatun ƙur'ani na hudu yawan sadaka na biyar inda hali tashi ka je umra a ramadan Allah ka ba mu halin haka
saboda alkhairin ba ɗan kaɗan ba ne. Umra a Ramadan. Sannan na shida, sada zumunta, ko da ta waya ka tura da charge card ga ɗan uwanka, wani ga kati ta kai ziyara gun dangi, sannan yaɗa da'awa. yan waga Ramadan ya riga ya zo, muna majuna murna da farin ciki. Ya Allah, bayan ka ne mun taro a ɗakinka ya don kwaɗayin jin abin da ka saukar daga littafinka ya Allah. Abin da ya kawo muke ne ya Allah, mu ji magana ka ya Allah. To ya Allah, dukkanin bayan nan naka a nan da ma duk inda muke, ka biya mu kowa bukatar shi. Kowa ya Allah da akwai abin da yake jin tsoro, Allah kai masa magani. Ƙasar mu Allah ka zaunar mana da ita lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali da haɓakar tattalin arziki ya arhamar rahim. Mu je zuwa ga ayar da za mu fara, suratul ma'ida aya ta 5. المائدة آية تبير. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. wannan ita ce aya ta 5 daidai a cikin ita ma wannan sura ta 5, suratul ma'ida. Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A wannan rana ta yau an halatta mai kyau ne, ko da ɗanɗanon shi bai maka abaka ba na abinci, amma shari'a ta at-tayyib kenan. Idan ko abinci mai daɗi ne a kwaɗan harshe, amma kuma daga haram aka samu shi, wannan ba mai daɗi ba ne. Ko da ya maka daɗi a harshe, wannan shi. Su wane ne waɗanda aka ba su littafi? Ai na gaya muku, Yahudawa da Nasara. Yahudawa su ne waɗanda allazina qalu inna huduna ilayk. Ya Allah, mun komo zuwa gare ka. Allah ce, ya allazina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min nas fatamannu in kuntum sadiqin. Hadu yace wanda suka ce inna huduna, su ne Yahudu. Wasu suka ce an ba su suna ne daga ainihin Yahuda cikin al-asbat. Na fata an gane ko? Su kuma Nasara su ne waɗanda ake ce da su Kirista, waɗanda wasu ke kiransu wai Masihiyun. Kuskure ne kuma wannan sunan. Kuskure ne ka kira Kirista Masihi ko ka kira Christianity Masihiyya. Kuskure ne babba. Dalili, babu nasin Qur'ani ɗaya ko sunna ɗaya da ta kira da suna Masihiyun. Abinda Allah ya kira su Nasara, baka da nasin ɗaya. Ya aka samu wannan? Su suka shigo da sunan. Shi yasa babban malami Sheikh Abdurrahman al-Barrak, manyan malaman Saudiya, ke cewa hada la yajuz, la nusammihim bima yuhibbuna hum, nusammi ma wasafahum rabbuhum. Abinda ubangiji ya kira su haka zamu kira su Nasara. Ma za ka samu manyan malami suna Nasara masila, hada khata. Mu tsaya inda Allah ya kira su Nasara. Dan muna tafiya kan addinin ne, kuma ba zagi bane dalal. To masu da'awar bin annabi Isa ku lura da'awa, amma karantar annabi Isa ina take a gare su yau? Babu.
babu. Ka tambayi duk mai kiran kanshi misali kirista, idan mutum ya kusanci matar shi me ya kamata yi? Zai ba shi da shi. In aka yi maka haihuwa, kuna haihuwa ko me aka ce a yanka? Ba shi da shi. Ba za ka samu ba. Madadin haka ma sai suke cewa ai an faɗa a cikin littafin Galatiyawa 3:13. Littafi ne fa a sabon alƙawari. Cewa yau ai bin dokokin shari'a ma ai kaskanci ne, ai wulakanci ne, ai tsinuwa ne ma bin dokokin shi, saboda a'udhu billah, saboda annabi Isa a'udhu billah ya zama tsina ne a madadin mu. A cikin Galatiyan littafin su Galatiya 3, je ka duba. Tare da annabi Isa ya faɗa a wani a cikin littafin da yake cewa kar ku ɗauka na zo ne in rusa dokokin da annabi Musa ya kawo in tabbatar da su. To su ake kira Kirista daga Christ, wanda wannan sunan wani mushriki ne mai ba da sunan shi sarki Agrippa, pagan ya ba da sunan. To kaga ta za ka haɗa wannan da musulunci, wannan asali daga Allah ne. Inna dina inda Allahil Islam. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada al-nas. To yahuda da nasara kenan. To su ake ce da su ahlul kitab saboda an ba su littafi amma suka canza, suka murde, suka canza abin da Allah ya saukar. Ina fata an gane ko? Saboda haka Allah ta'ala ya ce abincin waɗanda aka ba su littafi halal ne gare ku, kuma na kwal ne gare su. To da wannan ne wasu ke cewa ashe idan lokacin Kirsimeti suka kawo abinci suka baka sai ja maka wannan aya ta 5. Allah ba ya ce abincinsu halal ne gare mu ba, namu halal ne gare su, na ce amma wanne ne abinci? Alade ma abincinsu ne, sai ka je ka ci. Kyos? Mushe ba suna ci ba? A murɗe kan dabba ana kiran sunan Allah? Allah mai ce wala ta'kulu mimma lam yuzna Allah. Duk abin da kaka ku ce in ba kira sunan Allah to ba su kira ba, amma abincinsu ne. Ashe abincinsu da malamai suke nufi abinda ainihin yanka bai shafe shi, domin ka ce har da yanka to ba su kira sunan Allah ba, mushe ne. Kuma hurimat alaikumul maita, mushe halharan ne gare ku. To shi ya ce wannan mushen nashi ne, baka kafa da na aya, sai ka kalli nasoshin Qur'ani ka fito da hukunci kwada. Amma misali kana da aboki Bayahude ko Kirista ya baka misali pure water, ya baka abinci indomin babu yanka ciki wanda ba kira sunan Allah ba, ka ci shi hane an mari'a. Ɗaya na biyu, duk abincin shi da ke da alaƙa da bukin shi na cewa bikin ranar tunawa da Allah ne, la ba ka yi ba wannan abinci. Saboda ka san nassi da kyau, karka je ka ɗauki nassi ka kai shi inda bai kamata. Ka koma zuwa ga bayanan malamai, akwai saɓani tsakanin ma'abota ilimi, amma magana arrajih mafi rinjaye shine abin da muka karara. Abincin waɗanda aka ba su littafi halal ne gare ku, na kuma halal ne gare su. Na fatan gane ko? Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna ghayra musafin wala muttakhidhi akhdan. Aina haka kuma ya halatta ku auri mataye katangattattu. Mace katangattata ita ce wace mai kamun kai. Karka auri mace wadda take fasika, mai tallan jikinta, mai karuwanci, saboda ana jin tsoro kada wannan yayi naso ga 'ya'yanka, saboda barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe, kuma inda baki ya karkata nan yawo ke zuba. Haka je ka nemo mace musina, kamila, taqiyya, khashi'a, abida, mu'mina, muniba. Kuma ɗaya yake cewa in za ka yi aure karka aure mannana da hannana da shaddaka da khallaja da kuma wallaja. Kun gane hausan nan kuwa? A fasara ko a bashi?
karka auri mannana mace mai yawan mannu gori nan da ka aure ni ba babana ne sai maka mota ba mannana ke kaga ya babu kyau ita ce mannana. Haka kuma hannana mai yawan alhanun zuwa tsohon mijin ta ce Allah sarki lokacin na gidan wani abinci sai na ture amma yanzu a gidan ka kallon da ke hannana kenan mai yawan nuna tausayi da ƙauna wanda ya wuce kai za ka jure haka kuma karka aure ainihin haddaka allati tuhdiqu an-nazara ila ar-rijal mai yawan kafa maza ido kihu ko ya wuce ta kalle shi haddaka kenan mannana hannana haddaka shaddaka na hudu mai yawan surutu kama a kukuturu in ta fara surfa miji da zagi a billah Allah kiyaye ita ce shaddaka harshen ta baki kamar reza sannan kuma kharaja wallaja binibini ta fita binibini ta dawo to mace muhsana da zaka aura ta hada da waɗannan sifofin guda hudu kar ta kasance hannana mannana haddaka shaddaka kharaja wallaja kun fahimta ta kasance kuma muhsana katangantacciya ba ana nufin musana wadda take karkashin wani namiji ba cikin izin wal musanatu min nasabai ta ake nufa can an yi bayanin mataye ne da aka haramta aurensu guda nawa ne 15 a cikin suratun nisa kawo min su aramma domin saboda mukulla saboda qur'ani aya kan taimaka ma aya wajen fitar da ma'ana kun gane nan Allah ta'ala ya ce ku auri wanda suke muhsanai ko aura to akwai ko da mace muhsana ce in tana cikin mataye 15 haramun ne ka aure ta hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht ba bakwai kenan ba waɗannan bakwai daga jini ne haramun ne ka aure su wadda ta haife ka ina kai na aurenta shine ummatukum banatukum yadda ka haifa haka ne sai kuma wa ammatukum yar babanka kanwa khalatukum yar uwa ko kanwar uwa wa banatul akh ƴaƴa mata na dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ƴaƴarsa ƴarka ce ba za ka aure ta wa banatul ukht ƴaƴa mata na ƴan uwanka wannan ƴar uwarka ce kanwaya uwa ɗaya uba ɗaya kasa ba za ka aure ƴanta ba waɗannan daga blood relation kenan guda bakwai ɗin sannan sai sauran kuma wa ummahatu nisaikum haka ne kuwa la wa ummahatukum lati arda'anakum madalla wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بإن فإن لم تكونوا دخلتم بإن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد كان غفور رحيم waɗannan adadin matayen haramun ne ka aure su 14 a nan kunce 13 kai in ka je ayar farko akwai matar da babanka ya aura wala tankihu ma nakaha aba'ukum kaga matar babanka ko ku biyu kuka rage a duniya ba aure tsakanin matar uba me zaka yi da ita warka ce ko da ba ta haife ka ba kuwa to sai ka hada da waɗannan 13 da kuka ji an gane ko matar da ta shayar da kai nono haramun ne ka aure ita suke kira mai kenan foster mother foster haka kuma duk yarinyar da aka shayar da ku nono tare ko da mahaifa ɗaya bata kunsa ku ba to haramun ne ka don yar uwarka ce min raba'a haka duk matar da ta tsuguna ta haifa maka matarka uwar matarka haba malam in ana da rafid da uwa ake ba za ka aure ta
haka kuma raba'ibukum yarinya wadda take agola muna kiranta shamiya kai ba kai bane ubanta bala amma ka auro mahaifiyarta ta taho ta ce ina da yaya ce babu komai ta zauna a gabana to haramun ne ka auro wannan yarinyar amma idan ka kwanta da uwar haka Allah ya ce ko me Allah ta'ala ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bi fa in lam takunu dakhaltum fala junaha alaykum fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum sai aka daura maka aure da mace kafin ta tare sai kaga ainihi yatta sai ka ce mata gaskiya wance na haƙura da aurenki yake nake so na aure zai musulunta to bismillah alhamdulillah to zaka musulunta ko to zo nan barka da zuwa kana son ka musulunta kana jin Hausa you don't speak Hausa where are you from Akwa Ibom can you get seated please Islam means total, mark my word, total submission and surrender to Allah the Almighty. That is number one. And Islam has 5 fundamental pillars. First, testimony or testification that only Allah has the right to be worshipped. Are you getting me? And you believe Muhammad is his messenger. That is number one. We call this the creed, C-R-E-E-D, creed. Number 2, you pray 5 times a day. In the morning, in the afternoon, in the late afternoon, sunset, late sunset. These are called the 5 daily prayers that we offer on daily basis. You get it? Number 3, you fast in the month of Ramadan. We are now fasting. This is the first day of Ramadan. We are passing through a Ramadanic period, Ramadanic sessions. Okay? As a Muslim, you have to fast. Fasting is to keep away from eating, drinking, sexual intercourse, obscene utterances from the sunset, from the dawn to sun to the ocean, worshiping Allah the Almighty. Okay? And number 4, you give out legal charity, legal or poor due, known as zakat. Finally, you embark on a journey to Mecca known as Hajj, visitation. These are the 5 fundamental pillars of Islam. Do you accept them all? Are you sure? Speak now. Yes, sir. Don't giggle like this. Speak. I'm very sure, sir. Jazakallah khair. Now, I will tell you the word. Through uttering the word, you become a Muslim like all of us here. Say La ilaha illallah. Say. Sir, before I say it, I have to speak so that maybe I have a problem that I will explain to understand. Say it first. After saying you say your prayer, let's hear you. Say the word. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. MashaAllah. This thing you have said, you have uttered to our hearing, means that I believe there is nobody worthy of being worshipped, no deity that should be worshipped but Allah. And Muhammad is his messenger. By saying this, you become a confirmed Muslim. But let me say, nobody should enter Islam for any other reason. He is looking at something. If one does it, he is wasting his time. Be a Muslim with sincerity, honesty, and totality. If you do it because of something worldly, materials, don't waste your time. Muslim should be a truly believing Muslim, a practically practicing Muslim. That is what is needed. Okay? People do come to say, we are Muslims, but they have something in their mind. I believe you are not one of them, but I have to say it because I once lived there in southern Nigeria. I live in South. I have encountered a lot of children like this.
So I have to draw your attention by becoming a Muslim, be determined, be committed, be ready, be, otherwise your Islam becomes just pseudo-Islam. A'udhu billah. So this is the word. Now you are a Muslim, alhamdulillah. You can choose any name out of Muslim names for the sake of identity. Which name do you prefer? Of course, Islam is the name that Islam is protected. Naam? The name that Islam is using. I may not know what you. Yeah, that's true. You see, in Islam, these names are given for the sake of identity. Like Musa in Bible is called Moses. Isa is called Jesus. Suleiman, Solomon. Salihu, Methuselah. Jeremiah, Shu'aib. Yaqub, Jacob. And on and on. You can choose out of one of these names for the sake of identity. How you get me? So choose, or Abdullah, servant of Allah. Or Muhammad, the messenger of Allah. Or Yusuf, Abdul Karim, Abdul Salam. A lot of these names can be used by you for the sake of identification. Choose which one. MashaAllah. The brother says he has chosen and he chooses. I give you two words. He has chosen and he chooses. Present simple tense in continuation. Because the name Muhammad, is the most celebrated name. Arna da kansu ka fara suka ce ban san sunan da ake kira irin sunan Muhammad cikin sunan mutane. So now you go and take birth. Further clarification comes away after the termination of tafsir session. Now what do you want to say? What also I want to say about is about my parents. Okay. For the first time, when I was traveling to Lagos State, about 5 months later, 5 months ago, last year 2022, about 8 years now, in the past 8 years, I'm performing fasting 30 days or 29 every day, but I'm not praying. You were fasting? Yes, sir. Even now, I'm fasting. Even presently now, I'm fasting. I go many mosques in Kano State since yesterday. Nobody has said to me. I go Isma headquarters in Kano State. Nobody has said to me. Because they don't have a recommendation for me. That is their own problem. But I'm thinking there is a problem when, as I said, Islam to go back to my home. And I have serious challenges. Okay. Now, like I've told you, nobody should come to Islam with the intention of looking for something material to be given to him. You become a Muslim with totality and sincerity and honesty, okay? Now, the issue of your parent facing church, this is natural. I know of a girl in Ogoniland in River State where I lived once. This girl became a Muslim some 30 years back, I can tell you this. She became a Muslim. Her parents, rose up against her. She said, I am going to maintain my Islam, come what may. A small girl. She was adamant. She was undaunted on the belief. So now by saying you have gone to X, Y, Z, nobody helps you, that is an entirely different story. Our own now is to give you Islam. This is tafsir session. We cut it short because of the importance of your coming. All right? So what is important is, if now you become a Muslim, truly, you go to Akwa Ibom. I can write a letter to anybody I know in Uyo, like your capital, or in Ekwatek Pene, or in Port Harcourt, or in LLO. There is my area. I can give you later, hey, take care of this young man, but do it with sincerity. Not because you want somebody to give you something. Come on. Do it. Allah will be of your help and assistance. Don't rely on people. Don't extend your hand to people to give you. They say, he who extends has to be given cannot extend his leg to walk freely. Are you getting me? Concerning Hizbah, you have gone there. Maybe you didn't go to them the proper way.
If I as an imam can write a letter with my stamp to them, it may carry weight. There are chances of them looking and listening to you. Okay. So what is important now, go and take birth. Further discussions come later for the tafsir to flow. Allah ya ma albarka. Tfaddal. Ya salam. Lokaci yayi? To Allah ya samu dace. Amma ai ba mu karisa fassaran ba. Ko? Wannan ya cinye mana lokaci kuma ina ganin ba laifi bane tunda kun gani abinda kullun na sha faɗa kenan. Wannan masallaci mai albarka yau shekaran shi 23. 1999. Adadin waɗanda suka zo suka ce sun musulunta ne har na wallahi ban sama adadin ba. Amma har yanzu ba mu da wuri nagartacce na aje irin waɗannan bayan Allah. Ko da wani ya zo da zuciya ba ta gaskiya ba, ito wani shiri kai na gyara zuciyar shi. Shi ne matsalar. Wasu ƙwarai ba su da gaskiya mun sani. Ito ai mutum ne zo dama da dauɗa kai ke da soso da sabulu ka wanke shi, to ina shi ke? Ba mu da shi. Hatta inda za mu karantar da su ba mu da shi yanzu. Na sallacin. 'Yar makarantar kenan aka ce an kwace ga ta nan. Wai an kwace. Makarantar kenan inda muke karantar da su wai an ce an kwace. Ku kwace ko kuma Allah ya kwace muku imaninku. A ba shi kenan ba? A wurin da ake karantar da irin waɗannan mutane kai ba za ka iya karantarwa ba. Ai mutum ya gamu da bala'i. Billahi al'azim. Saboda har yanzu al'umma suna bakar addu'a kan masu wannan mugun nufi. To kuma sai ga abin da Allah ya cikin hukuncin shi. To ya za ka yi? Ga irinsu suna musulunta sun fi nawa inda za mu tsaya mu karanta da su Bible da Qur'ani ba za ka iya ba zan iya za ka iya. To ga abin da ke akwai. To sai dai وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Ai baka yakin addini ka zauna lafiya. Har ka mutu in baka tuba ba sai ka ci gaba da ganin bakin ciki. Allah kuwa. Yawa kake yaka? Ai ba mutu kai. Addinin Allah ne ka taba yi. Sun musulunta. To bayan da zaka yi da su. Yanzu yana magana in ya koma garin su mu mun san yankin su. Mun san matsalar da suke fuskanta. Na gaya mai akwai yarinya da ta musulunta a kasar Ogoni. Ta ce a shirye nake duk abin da zai faru ya faru da ni. Yarinyar akan musulunci. To sukan zo Kano, lalle Kano akwai musulunci, akwai kaza kaza, to shikenan sai su zo. To ba inda suke zuwa, kuma ni na fahimci yawanci nakan samu kaso mai tsoka na masu musulunci su zo nan, saboda na zauna a wurin. Abin da zan yi in sa su a aji in karantar da su addini. To baka da wuri. Kuma wurin na masallaci ne, sunan wurin kenan Darus Sahaba, Masjidus Sahaba. So da haka wa kai aka Allah kai yaki kanka ne. To kuma gashi nan Allah kuma na aiki shi. So da haka duk wanda ke da hali na daukar nauyin irin waɗannan bayin Allah ko masauki ko gida, dan abinda zan iya masa kenan kawai mai bayani misali. In Allah ya yarda kuma kwamitin masallaci na shiri nan gaba na samar da makaranta a wannan wurin da yardan Allah. Allah ya samu dace. To haka me ya kamata kai mai irin wannan yaro? In kuna da taimako, in kuna da agaji, ni da bangaren shine a rubuta takarda ku kula da shi. Ya koma inda ya fito abin da ke akwai. Amma ka ji cewa nauyin kowa ne duk cikin kuna. Na musulunta yi. In ba shi da gaskiya ma kai ka yi gaskiyar domin ƙarya ta ka tafi gaskiyar ta zo. To Allah albarkaci musulunci shi. Ya albarkaci namu gaba daya. Dole mu ba ku hakuri bana to tafsirin sai a hankali saboda wallahi bukatu ne da yawa a kai ne. Wallahi na yi kokari in yaki ce kaina abin zai yi kusa gagara. Ina da program a NTA kusan kwanakin nan na ce kai lokacin azumi suka ce malam kaji. So abinda nake nufi za ɗan in lokaci na tafiya zan ba da haƙuri kar ku karaya a zo a ci gaba da karatun sai mun kai ga matukar da Allah ta'ala zai kai yan uwa masu albarka bari mu kammala tafsirin wannan aya ta 5 tare da lokaci ya wuce ko
ko mu tsaya in yi so mu sake ɗauko karatun daga baya haka ne to subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin